Yanzu kuma masu sauraro za mu kawo muku rahoton wata baragaza da muka sake hange tun da fari dai mun hangi wannan tsari a social media game da wani tallafi da aka ce wai ofishin bunƙasa ƙanana da matsakaitun sana'o'i na Najeriya wato Smeden ne ya fidda tsarin na bayar da bashi ga masu sana'a domin bunƙasa tattalin arziki da korar fatara. To shine ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin bin lamarin don jin gaskiyar zance. Alhaji Tijjani Gwani Jallaba na daga cikin masu uwa da makarɓiyar wayar da kan matasan yankin arewacin ƙasar nan musamman game da irin wannan tallafi a hannu guda kuma shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar da ludayinta ke kan dawo reshen yankin arewacin Najeriya. Kuma mun yi nutso mun lalubo muku shi don jin wanga batu da gaske ne ko kuwa wata sabuwar damfara ce ta bullo gaba ta gare sai ke bayyana mana har da ƙarin haske. Akwai hukuma da shi mai girma shugaban ƙasar mu Asuwaju Ahmed Bola Tinubu a cikin shirinsa da kuma irin tsarin da ya yi na bunƙasa ƙananan sana'a da matsakaitu, wato ya ba da dama a wannan ofis ɗin wato ofis ɗin Smeden ya ci gaba da aikinsa na taimakawa ƙanana da matsakaitan masu sana'a. A ƙarƙashin wani shiri da aka fito da shi ita a ofis na Smeden wato sun yi haɗin gwiwa da bankin nan na Sterling Bank za su ba da bashi wa masu sana'a da ƙananan masu sana'a da matsakaitun masu sana'a, wadda kuɗin da ita Smeden ta ba wa wannan bankin ya kai naira biliyan 5 wato naira miliyan 5,000 kenan saboda ba da bashi wa masu sana'a. To ko akwai wasu ƙa'idoji da sai mutum yana da su kan ya ci gajiyar wannan bashi? To ƙa'idar ba da bashin nan da ya shine kan cewa duk wanda zai ci moriyar wannan bashin to ya kasance yana da kamfani wadda ya masa rijista da ofishin gwamnatin nan ko hukumar gwamnatin nan da ake kira Corporate Affairs Commission, wato ita hukuma mai yin rijista wa kamfanoni a Najeriya, abin da ake kira CSC. To in dai kana da kamfani wadda ka masa wannan rijista na CAC to kana da damar da zaka ci gajiyar wannan bashi. Sannan kuma ya kasance kan cewa sana'ar da zaka yi wato sana'a ce wadda ka rike ta a matsayin sana'a. Dukkan sana'o'in da muka san na Najeriya suna cikin wannan tsarin. To na biyu kenan, na farko ka tabbatar kana da rijista, na biyu kuma ka tabbatar kana da ita takamaimiyar sana'a ko kana yi ko kuma kana so zaka fara ne, ma'ana ko kana so ka bunƙasa sana'ar da kake na yanzu ko kuma kana so ka fara sana'a ne. Sannan kuma ƙa'ida ta uku shine kan cewa bashin da zaka nema ya kasance daga naira 200,000 ne zuwa kan naira miliyan 2, kuma yawan bashin zaka nema ya danganci irin sana'ar da kake yi da kuma irin ƙarfinka a wannan sana'a din. Ƙa'ida ta ƙarshe kuma ta hudu shine kasance kana da email address, wato kana da adireshin yanar gizo. To in ka haɗa nan to kana da 'yanci da za ka nemi shi wannan tallafi. To ta yaya ake neman wannan tallafi kenan? Sannan kuma da ake neman wannan tallafi ta hanyar yanar gizo ne na ita wannan ofis na Smeden. Adireshin shi wannan yanar gizo shine https://smeden.gov.ng/Smeden_Sterling/ https://smeden.gov.ng/Smeden_Sterling/. Amma wani hanzari ba gudu ba. Wasu na ganin ko an cike irin wannan tsari ba a fiye samu ba, sai kuma a ishi jama'a cewa a cike. Me za ka ce? To gaskiyar al'amari dai ba za a ce ana cikawa ba a samu ba. Ana samu, ana cikawa, ana samu. Fara tun daga na baya da aka yi, alal misali a ce na 'yan power din nan. Ai an cika 'yan power kuma an samu. An ga wanda suka samu din, an ga irin wannan tallafin da aka ba su. Bayan na 'yan fawa wani misali shine na COVID-19, bashin COVID-19, shi ma an ciccika kuma an samu kuma an ga wanda aka babba su. Hatta na naira 25,000 din da ake barwa yanzu, tallafi na masu karamin karfi. To ai kaga ana ba su kuma ana ganin su kuma cikawan aka yi aka bayar. To kaga duk irin wannan an cika a baya an gani kuma an bayar. Haka kuma na kwana-kwanan da aka yi na NIDDA din nan wanda za a koya matasa aikin kwamfuta. Shi ma an cika din kuma an samu kuma yanzu kan ma har sun je wajen lacca ta 3, ina ji ma ko an shiga ta 4 ne ma yanzu wanda aka dauke su da an turo musu. To ai kin ga ba za a ce ba a samu ba. Alhaji Tijjani Gwani Jallaba kenan kakakin jam'iyya mai mulki a yankin arewacin Najeriya. Da fatan kuma matasa da sauran masu sana'ar za su gwada gudun kar a barsa ta sha.